Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarshen tuka-tuki duk Sadiya Haruna ta saki bidiyon da take so ta saki na tsiraicin Tima Makamashi. Masu ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin jin yadda ta kasance a cikin wannan bidiyo nan. Muna roƙon ku idan wannan ne zuwan ku na farko kuma ta ku dole ku danna masa subscribing kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za ku dinga samun shirye-shiryen ba tare da wani ɓata lokaci ba da zarar mun daura. Muna sake muku godiya sosai da kuka kasance a kuke da mu a kowane lokaci a cikin wata ta mai albarka wato mai suna Sabon Tashi TV. Mun gode. Dan ta fasa fidda bidiyo kin ci durin uwarki. In ka zage uban wani to ka zage ubanka. To fa bayan rigima na tasu ta farko shine a jiya suka kara samu wani saɓani tsakaninsu, inda Sadiya Haruna ta fito ta ce wallahi inda ba ta daina turo mata da voice note ba har saki wannan bidiyo. Ta kuma Tima Makamashi tana ganin abin kamar da wasa, ta ɗauka Sadiya Haruna ba ta iya sakin wannan bidiyo ba, ta ci gaba da tura mata voice note. Inda Sadiya Haruna ta ba shiri ta saki wannan bidiyo wanda yanzu na ɗauke da shi, ku da ku biyo mu a ƙarshe domin ganin wannan cikakken bidiyo. To fa farkon ji wannan rigimar ta fara faruwa ne tsakanin can kwanakin baya da suka fara samun saɓani tsakanin su, inda ba a san menene ya faru ba, su samu rashin jituwa a tsakanin su. To yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin asirin Tima Makamashi ya riga ya gama tonuwa a idon duniya saboda wannan bidiyo da Sadiya Haruna ta saki. Hausa ina karanta muku idan wannan ne zuwan ka na farko ka kamanta ka danna masu subscribing kana kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne YouTube za su da ku sabon bidiyon ba tare da wani ɓata lokaci ba da zarar mun ɗora. Muna ƙara muku godiya da yin ƙoƙarin kasancewa kuke da mu a kowane lokaci a cikin tashar ta mai albarka wato mai suna Sabon Tashi TV. Muna roƙon ku da wani kuma danna mana like a wannan bidiyo domin ta haka ne nan mu gani bidiyoyin da muke kawo ku suna nishadantar da ku suna kuma faɗakar da ku. Ta haka ne mun gani da Allah ku kuma ta ku danga doriya ku danga danna mana alamar like. Mun gode. An za mu kawo wannan ƙarshen bidiyo namu, Allah ya haɗa mu kuma a wani bidiyo na gaba. Muna ƙara muku godiya sosai da irin ƙoƙarin kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Mu huta lafiya jama'a.